ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda wani daga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure, wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe. Ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya. Aikin san na sanki ga wata yar magana, in kika je ki gida ki tuna ta. Bana san rigima amma san ki yayi mini hauta, to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zan ta soyayya. Dan Allah ki kula ni, dan na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ke ɗaya zan wace na ni mai kyawu na kamanni. Tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to ai kin san ina so kuma ina so. To babu sabi ba da bara, tunda na ga ki nake buri ki zamto uwar yaya a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na saki kula da badan Allah nan Allah. Ni ban gaji ba tunda nake ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Wicked Mix.